Yozama, Uri Garaida Mutane, Yareka Tarebi, Amaka Bata.
kama hankuri ga raita mutane yare ka tarbe amma gaba ta gaurangiya ya wuce wasa yo dan jibe ma bane dunne o banzo kabiro o banzo jamilu sale su baba are da maili yo dan jibe ma bane dunne o banzo kabiro o banzo jamilu sale su baba are da maili san me jama ja muna da balala ba sale su Muhammad Zani, ya matalan sallallahu alaihi wasallam.